Ha? Da samari. Na? Ka wani postin da top shadow yayi? Ya dora sababbi Wallahi ke. da ka postin ne kyau fa. Kai, mu gani? Gayan nan yana cizo fa, wallahi yana. To sai ni kokari in yi hoto da gayan nan gaskiya. Yayi hotuna. Allah mu gan shi. Wallahi na go. Ah, da fa. Ka san shi ne? Wai da ma ungo ku yake? Wallahi dan area mu. Dan mu ga gidansu. Allah. Ni da zaki yi. Baka da shi ne Instagram kai sacin ninsa sa top shadow Allah. ko Facebook. Na ga ana abun nan. Za ka yi post din wanka nake Masu na gaya. Instagram yana yi. Gaskiya ga yana faya. Ya wuce sosai nake gaya. Tun da na to hanyar nan kwaɗin tsuban haɗu da shi ba. Ba mutane gaskiya na unguwan manya ce. Ah, ga wasu gayu ma bari in je zan tambaye su ko akwai mewa a hannun sai ara mun da Allah dan yake. Kace na saka da ko ga dan batu na masoyina ai dole ne tafiya. Kai, waile. Da Allah wata alfarma nake nema a gurin. Ku tare kuma. Allah sa za mu iya. Wallahi Allah na tuwo ne wayata ta dauke to kuma ba yanda za in kira wani abokina na zo ina neman sa ne wallahi da Allah ko akwai mai kati a wayarsa da Allah dan samu in kira shi. Wallahi kaga wayata kuma ba kati amma in samar ko kana kati a wayarsa na san kai ba har sa. Eh akwai yan canji amma ina son an yi amfani da su an jima. Allah ka kancin yamin. Dan ci ko naira 20 ne haka. Zan yi amfani da su. Alo? Wallahi na shigo unguwar ku ga rana ma ta ishe ni wallahi. Wallahi salam ba wasu gayo ma na dan karba na dan kira ka ni wallahi. Eh to zaka fito? To shikenan. Eh ina daidai wajen wata transformer na. Eh to shikenan. Yau abokina Yawa, a gama. amma dan Allah dan yi min hakuri dan Allah zan dan ƙara kiran wata ne duk a unguwar nan take ita ma Kai ka fa karamin da kudi Allah ba ko ba ko raba ce ka cinye min kudi Allah da Allah dan dai hakuri kara. alo antai ne yazo wallahi Allah na zo unguwar taku ne wallahi yau fa zan shigo fa akwai wani aboki na wallahi da mu shigo da shi. Wallahi, kin ga baƙuwar lamba na kira ke ita ko? Wallahi wasu ɗan ƙauya na ɗan samu ne na ka ɗago da su wallahi. No. Ashe ƴan sa idan nan suna da amfani. Wallahi abun sa na ɗan karɓa su tsahe munafurci suke a layi shine ɗan samu dai lambar su ma na ɗan kira ki. Wallahi. Wallahi wai tasu ma he zafi take sai kona mun kunne take yi san na tsagara ma in zo in shiga AC ba matsala shikenan No.